You Global, celebrating the digital world. Sunana Muhammad Baba Shehu, shugaban ƙaramar hukumar Kefi, jihar Nasarawa na tarayyar Najeriya. Ganin cewa wa'adin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Nasarawa ya kai kusan kashi 98. Ganin cewa a hukumance shekaru ukun da aka yi alkawarin shugabannin ƙananan hukumomi za su yi ya rage ƙasa da kwanaki 40 ne wannan shekaru ukun su cika. A matsayinka na ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi a nan jihar Nasarawa kuma ƙaramar hukuma mai ɗimbin tarihi wato ƙaramar hukumar Kefi, kuma ƙaramar hukuma da ke kusa da babban birnin tarayya Abuja. Me za ka iya cewa wanda a cikin shekaru ukun nan wanda Baba Shehu zai ce ya yi, wanda zai buga ƙirji ya ce ko da a ce ba ka nan ɗan ƙaramar hukumar Kefi zai alfahari da kai? Gaskiya muna matuƙar godiya da farin ciki ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙaddara cikin ikonsa zan zamanto shugaban ƙaramar hukumar Kefi ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, wadda kuma shugabanmu kuma mai gidanmu a jihar Nasarawa wato gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi Alhaji Sule da yardansa ne da amincewarsa da kuma sauran magabatanmu da al'umma wadda su ne suka ba mu dama har Allah ya sa muka kasance shugabanni a ƙananan hukumomi 13 na jihar Nasarawa, wadda cikin ikon Allah na ɗaya daga ciki a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Kefi. Bayan godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma godiya da shi mai girma gwamna, sauran magabatanmu wato manyanmu a jam'iyyance da kuma iyayen ƙasa wato iyayenmu sarakuna, sauran 'yan uwa wadda alhakin mu kasance shugabanni ya rataya a hannunsu da kuma masu zaɓe. Bayan godiya gare su, babu shakka mun samu kanmu a matsayinmu na shugabanni yau shekaru 2 kenan da wasu watanni kaɗan nan za mu cika shekara 3 a wannan kujera ta shugabanci. Kuma a matsayina na Muhammad Baba Shehu wanda na jagoranci Kefi a waɗannan lokuta bisa ga doka da umarnin shugabanni shekaru 3 ne za mu yi, amma muna namu Allah na nashi. Mun fara da wasu kaman daga cikinmu a cikin 13 ɗaya daga cikin ciyamomi Allah ya ɗau ran guda. Bayan shi wasu kansiloli ma na wasu ƙananan hukumomi Allah ya ɗau ransu. Mu ga shi muna tunanin in Allah ya yarda za a ƙalƙale da mu in mai kowa mai komai ya amince. Saboda haka babu shakka na tabbatar da cewa al'umman garin Kefi za su iya tunawa da cewa na yi waɗansu ayyuka daban-daban, wadda a cikin ayyukan nan da muka gabatar mun yi shi ne daidai iyawanmu, daidai ƙarfinmu, daidai kuma irin yadda hukuma suka tanadar da mu yi. Kuma wadda ba mu iya gabatarwa ba ko ba mu iya yi ba, wannan shiri ne wadda Allah ya ƙaddara. Dama masu karin magana suna faɗin cewa ba ka iyawa, ba ka gamawa kuma ba a yaba ma.
mun yi ne bisa tsari na doka, kuma mun yi shi tsakaninmu da Allah, daidai iyawanmu, da ni da abokan aikina, wato kama daga kan mataimakina da zaɓaɓɓun kansiloli da kuma sauran abokan aiki, sakatare, supervisory councillors da kuma sauran mataimakanmu. Mun gudanar da ayyuka daban-daban a wurare daban-daban. Gefen ilimi, mun yi takardu, mun buga takardu ɗaɗɗaya har 10,000 wadda muka bada a makarantu na primary schools da muke da su a ƙaramar hukumar Kefi. Bayan haka, mun iya bakin ƙoƙarinmu, mun buga takardu na karantar da ɗalibai, wanda a turance ana kiran wannan takardu instructional materials. Kuma waɗannan instructional materials ɗin nan an baiwa ticoci ne da kuma wasu wadda za a yi amfani da su ne a makarantu, wato kama daga alli na rubutu da ake karantar da yara, da kuma rijista na ɗalibai lokacin da za a ɗibe su a makaranta, ko kuma kila rijista na canjin aji ya tsufa ko ya lalace ko ba su da shi isassu, mun making provision. Akwai lesson note da kuma teachers menene yake da suna book, wanda bayan lesson note exercise book akwai record books ɗin da ake ijewa a makarantu, wadda su malamai ne ke amfani da waɗannan takardu ɗin. Duka mun yi bakin ƙoƙarinmu mun samar da wa makarantun da muke da su a ƙaramar hukumar Kefi. Bayan shi, akwai menene yake da suna kujeru da muka bada, mun providing ɗin set guda 20 na kujeru wadda aka aika da su ga makarantu na primary schools da muke da su a garin Kefi. Bayan wannan, mun sake kuma ba da wani kundi ko kuma material da ake kiran shi science laboratory kits, wanda wannan na karantar da yara ne na kimiyya da fasaha, wadda ni na saya ne, wadda waɗannan akwai na'ura a ciki wadda ya zamanto ana training ɗin yara na abubuwan da ya shafi harkan science, harkokin kimiyya da fasaha na zamani, wadda na baiwa education authority set 2 na junior and senior schools. Na sake ba da shi guduma ga makarantar government college, makarantar da na yi lokacin da nake saurayi. Na sake kuma ba makarantar FAMSAS gudunmuwa domin a assasa wannan karatun kimiyya da fasaha. Makarantar gwamnati akwai na tarayya, akwai na jiha. To, na jiha government college Kefi da ke GRA, su ne muka ba su. Na ba su na junior science kits, na sake ba da kuma na senior science laboratory kits, wadda a wannan lokacin da ma na kai wa government college Kefi nasu, abin mamaki, na tafi makarantar sun ce ba su da laboratory equipment, wato kayan da za su yi gudanar da jarabawa na ɗalibai na kimiyya, na kiwon lafiya da kuma na agric. To, tafiya da waɗannan kits ɗin shi ne ya taimake su. Practical ɗin da za a yi, aka yi amfani da shi don yin ma yara practical, ba a samu wani matsalan gudanar da waɗannan practicals ɗin ba. Kuma don ƙara inganta ofis ɗin principal na makarantar, na ba su
sola, na sa musu sola a cikin administrative block na wannan makarantar. Gudunmuwa na kenan ga makarantar da na fara samun kyakkyawan training ɗin da yau na gogo har na zamanto na wannan kujera. Bayan shi ba mu tsaya nan ba, mutanen ƙauyen nan na gidan zakara suka ce da mu duk shugabannin ƙananan hukumomi da ake yi a baya sun je sun kai musu kuka iri daban-daban na irin halin da yaran suke ciki. Na wurin tsallaka daga ƙauyensu na gidan zakara da ke ƙaramar hukumar Keffi zuwa anguwan zakara da ke gefen Karu local government. Suka kawo kukansu muka akan cewa suna buƙatan a yi musu makaranta, a yi musu asibiti, sa'annan a yi musu kasuwa. To shi ne muka ce to abin da za mu fara da shi shine batun maganan gina makaranta. Don ya fi wannan buƙatan shi ya fi kasancewa da ƙarfi. Yawwa. So muka yi bakin ƙoƙarinmu, Allah ya ba mu iko da dama. Muka ba da dama aka tafi aka je aka gina wannan makaranta. Bayan gina wannan makaranta da aka yi, yau wannan makaranta ya haifar da arziki daban-daban. Mun gina a block of 3 classrooms ne. Block ɗaya mai azuzuwa 3 da ofishin headmaster. Muka kuma tabbatar da cewa mun equipe makarantar da kujeru da kuma kayayyakin aiki. Bayan mun yi zuwa ƙaddamar da wannan makarantar, mai girma gwamna da ya zo ya ga irin ƙumbasan da muka yi don tallafawa ilimi, ya ce to shi kuma sakamakon da zai wa mutanen gari shine zai shimfiɗa musu katafaren hanya na shatale-tale wanda ake kira kwalta. A yanzu haka ana nan ana shimfiɗa kwalta a hanyar gari. Makarantar kuma za a yi fencing ɗin shi da babu waya. Shi kuma Sanato Ahmad Aliyu Wada da sarkin yaƙin Keffi, jin daɗin kalaman da gwamna ya yi, ya ce zai ƙara block ɗaya na makaranta na classrooms a wuri. In ya gina zai kuma sake yin bohol. A yanzu haka ya gina a block of 2 classrooms kuma ya sake gina bohol a wannan makaranta, ya sake sa kuma sola, wadda yau makarantar na muna alfahari da shi. Yana ɗaya daga cikin model schools inda ake da su around our area ko Keffi local government. Saboda makarantu ɗaɗɗaya ne za ka gani wadda suke da wutan sola ko wutan lantarki. Amma wannan makaranta Allah ya sa mata albarka. An sa mata sola a sanadiyan waɗannan muhimman manyan mutane da suka samu halartar wannan abu. Sa'annan makarantar muka sa mata suna makarantar tunawa da marigayi ɗan uwanmu, ƙaninmu, wato Hassan, marigayi Hassan AA Sule, babban ɗan mai girma gwamna. Na'am. Da fatan za ka ci gaba. Na'am. Ka san kamar maganar da kai a baya, Bahaushe ya ce ɗan adam ba a iya masa. So da yawa wani lokaci ko a cikin ruwa kake, wani zai ce ka tare da mishi da gora. Wasu na cewa akwai haziƙan mutane a ƙaramin hukumar Keffi. Akwai manyan mutane da suka yi shira suka kafa tarihi. Me yasa baka sa sunan wasu daga cikin 'ya'yan ƙaramin hukumar Keffi ba, sai ka sa sunan ɗan gwamna? Me yasa ka yi tunanin sa sunan ɗan gwamna a matsayin tunawa da shi? To dalilin da ya sa na yi wannan tunani, babu shakka al'umman garin Keffi wadda suka yi fici a wurare a waɗansu hidimomi na taimakon al'umma suna nan Allah ya yawa da su. Kuma da gwamnatin ƙaramar hukumar Keffi da gwamnatin jihar Nasarawa da gwamnatin tarayya ma suna alfahari da wasu daga cikin irin waɗannan muhimman mutane. Saboda haka irin waɗannan mutanen akwai wurare daban-daban da muka sanya sunayensu. Wasu ma kafin mu zo mu samu kanmu a wannan matsayin, daga an sa sunayensu a waɗansu ma'aikatu ko masana'antu na gwamnati da kuma na private. Yanzu da makarantu, kamar yanzu kasuwan Keffi an sa mata new model market ne, ba sa mata sunan abin nan ba. Amma Keffi Square an sa Muhammadu Chindo ya Musa ultra modern
Square. Secretariat ɗinmu na ƙaramar hukuma, kaga an sa sunan mai girma tsohon gwamna Alhaji Dr. Abdullahi Adamu, Local Government Secretariat Kefi. Wurare ga sunan daban-daban, makarantun nan ga sunan, muna da su Abdu Zanga, muna da su Amadu Mekoto and the rest. Asibitoci da muke da su a Kefi. Yanzu kamar asibiti sabo da za a gina a Angon Waje na Gangaren Tudu Ward da aka gina ma yanzu ya rage a kammala ne. Mun sa mata suna marigaya binan late Fakaci Ibrahim Primary Health Care Clinic. Akwai wata sabuwa da aka sake yi a can Angon Majema. Gangar gaban Mayanka. Yanzu haka ita ma an kammala gini. Sunan da muka sa wa wannan clinic din late ba late ba menene ke suna Dr. Shehu MC ya Musa the Third Primary Health Care Clinic. Yanzu haka akwai wani makaranta again da aka gina a can karkaran Kare, gidan Kare. Mun samu wannan makaranta suna late Muhammadu Chindo ya Musa Memorial Primary School. Mun aika da takarda ga gwamnatin jihar Nasarawa akan cewa mun nemin wannan makarantar after marigayi Muhammadu Chindo ya Musa. Wani ya tambaye ni me yasa ka ɗauki sunan Muhammadu Chindo ya Musa kaje ka sa shi a wannan karkara. Nace ina da dalili na. Dalilin da yasa na sa wannan sunan, yaran da za a haife su a wannan lokaci wasu ba su san shi ba. In sun tashi sun faɗi sunan za a ce ai lokaci kaza shine yayi sarki. Kaga mutanen karkaran za su san cewa wani kaza ya zama to sarki lokaci kaza. To haka street ga suna gari bila adadin, an sa sunan wani, an sa sunan wani, an sa sunan wanci. Saboda haka nan abinda kuma ya motivating ina na sa sunan late Hassan A. Sulema wannan makaranta. Ranan da mai girma gwamna ya kira ni a waya ya faɗi min akan cewa in Allah ya kai mu gobe zan zo Kefi. Zai zo wani ziyara na aiki. To a ranan da ya kira na ya faɗi min wannan magana, cikin daren ranan mun ƙara shirye-shiryen za mu karɓe shi. Sai gari ya waye da safe kuma muka wayi gari da bayani akan cewa Malam Hassan Allah ya mai rasuwa. To wannan abu ya girgiza ni, ya sa ni na zamanto wani abin kuma sani na da shi marigayi Hassan. You Global, celebrating the digital world.